kun taɓa tambayar kanku yadda kuke iya tunani, magana ko motsa hannunku a cikin daƙiƙa ɗaya kacal? Asirin hakan yana cikin tasirin tsarin jijiyoyi. Tsarin jijiyoyi tsari ne da Allah ya halitta domin haɗa ƙwaƙwalwa da dukkan sassan jiki. Tsarin jijiyoyi na da manyan sassa guda biyu waɗanda suka ƙunshi cibiyar tsarin jijiyoyi, wanda ya ƙunshi ƙwaƙwalwa da kuma laka. Tsarin waje, wanda jijiyoyi suka bazu a dukkan sassan jiki. A cikinsu akwai ƙananun ƙwayoyi masu suna neurons, waɗanda ke ɗauke da saƙonni tamkar wutar lantarki. Suna kai su zuwa ga ƙwaƙwalwa, sannan kuma suna dawo da umarni daga ƙwaƙwalwa. Shi ne abin da ke ba mu damar yin tunani, magana, jin ƙamshi da ɗanɗano, gudanar da abubuwan da ba ma kula da su, kamar bugun zuciya da kuma numfashi. Shin, me kuke hasashe idan tsarin jijiyoyin ɗan adam ya tsaya da aiki? Wani hali kuke tunani jikin ɗan adam zai shiga? Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.